haɗin da ya kamata sabon ango ya sha kafin ya kusanci iyalinsa a ranar farko. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda na faɗa a gabatarwa, wannan wani haɗi ne na musamman wanda duk wani ango ya kamata a ce ya sha shi a darensa na farko kuma minti 30 kafin ya kusanci iyali. Wasu mazajen da yawa ba sa neman magani kafin aure, wasu ma har lokacin auren ba sa amfani da magani. Kuma akwai wani abu da ba ku sani ba, mata da kuke gani, akwai macen da in aka ce bikinta saura wata 2 to tun daga nan take fara neman magani. Ita ce a ɗauro wannan, a kawo, a jiƙa wannan, a dafa wannan da kaza, a dafa wannan da ɗan shila, a sulala wannan, a matsa wannan, a yi wannan dai. Duk dan me? Duk dan ta zo garau. Kai kuma kana nan ka saki baki, kai ne ka shiga can, ka fita nan, ka faɗa can. Duk ka tara sanyi, ka tara basir, ka tara majina, ga zaƙi ga maiƙo, duk ka tara. Amma mutum ba zai iya shan magani ba sai biki ya rage bai fi saura kwana 3 ba sai ka ji ya zo. Wallahi sabon ango ne muke da shi, yaushe ne bikin? Ai saura kwana 2. Ka sha magani? Wallahi ban sha ba. Wai yanzu yake so a bashi emergency. Wani magani ne zai maka emergency a wannan lokacin? Saboda haka nake ba da shawara, idan a ce bikinka ma saura kamar sati 2, to wannan ka ma gama shan magani, ba wai yanzu za ka fara neman magani ba. Wata 2 baya kafin a ce za a yi bikinka, a wannan lokacin ya kamata duk wani magani da ka san kana da wata larura ko wata matsala da kake ji a jikinka, kai ko da ba ka jin matsala, ka nemi maganin sanyi sadidan ka riƙa amfani da shi, ka nemi maganin zaƙi da maiƙo da dattin mara ka riƙa sha. To shi ne in Allah yadda ko da ka yi aure ba za ka zo daga baya kana neman magani cikin gaggawa ba. Allah ya sa mu dace. To saboda haka wannan magani ko wannan fa'ida da zan bayar ta sabbin angwaye ce, yauwa, wanda aka ɗaura mai aure yau kafin a kai shi ko kuma bayan an kai shi zai yi amfani da wannan haɗi. Domin wannan haɗi a Indiya ya zama shi ne haɗin da ake yi wa mazaje kafin a kai su gidajensu, ko kuma in ce kafin su shiga gidajensu. Wannan haɗi ba kowane haɗi ba ne face za ka samo madara, yauwa, madarar shanu ake samowa. Idan aka samo madarar shanu za a ɗan ɗumama ta haka ta yi ɗumi kamar ƙaramin kofi haka, yauwa, sai a zuba a kofi da ɗumin haka, sai a kawo zuma kamar cokali 5 sai a zuba a kai sai a juya. To za ka sha wannan haɗin ne minti 30 kamar yadda na yi bayani kafin ka kusanci iyali. To insha Allah idan kai wannan za ka ji fawa, za ka ji ƙarfi, dukkan fawarka za ta tattaro, za ka ji ka cika sosai. Saboda haka 'yan uwa, wannan fa'ida a jarabta ta, kuma wannan shawara da na bayar a yi ƙoƙari a ɗauke ta, za a ga amfaninta. Mu dai fatanmu a kullum shi ne mutum ya zamana yana da cikakkiyar lafiya. Ba ma buƙatar a ce sai ka samu wata matsala ko wani rauni kafin ka nemi magani. Yauwa, ka tari cuta tun kafin ta zo. Saboda kun san abubuwan da muke ci, musamman ma mu da muke a nan, ka ci shinkafa, ka ci taliya, ka ci indomi, ka sha lemon kwalba, duk abin da zai rage mana ƙarfi kusan shi muke amfani da shi. 'Yan ganyayyakin nan ba mu amfani da su, fruit ba mu amfani da duk wani abu da zai gina jiki, ba mu damu da mu yi amfani da shi ba. Kawai dai ka ci ka ƙoshi, ka yi maganin yunwa. Shi yasa a koda yaushe za ka ji baka da wani karsashi, kullum kamar raguwa kake. Allah dai ya sa mu dace. Saboda haka 'yan uwa, kar a manta a yi like idan ana amfana, ku yi subscribe na wannan tasha ta mai albarka, ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora su. Sannan tambaya ko ƙarin bayani za ku iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Sannan masu son shiga group namu akwai link a description, za su iya danna domin kasancewa a cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.